Kamalu. Kai wani irin mahaukaci ne? Me faru? Kamalu. Me faru? Kamalu kina nan. Za ka sai miki Fulani a kofar gidanki. Ban gane za ka kashe mun Fulani ba. Kan wata? Kamalu za ka sai Fulani. Waye zai kashe ta? Me faru? Wallahi yanzu ya ga wani dan sai na yana fira da shi a kofar gida. Dan Cana kuma. Dan sai na mai gasi haka na kasar waje. Dan Cana fa. Shi zai kase shi. Ba ki je labari an kase wani kwanan nan ba. Wallahi ka ta biyo gidanki. Waye kashe wani? An kase kwanan nan sai kan an kase wani yarinya a gida. Kuma dan Cana ne? Dan sai na ne kuma yanzu mun ga wani dan sai na kuma sabon zuwa. Yanzu tana ina? Yana kofar gida. Ina zuwa. Kikas. Ina zuwa. Ki kase shi karki bai si dare. Shi ba ya kase namu. Ki kase shi karki bai si dare. Karki bar mani fa si ya yi rai. Ana zo ne kullum muna son yarinya sai kuma dan sai na yazo. Ka kase shi mu hare su. Kai, Na'am. me kake a kofar gidan nan? Na zo kan Fulani. Ka zo ganin wa? Fulani. Fulani. Okay. Kana bacani sai ka zo kallon Fulani ko? Me haɗin ka da ita? Wallahi soyayya ya kawo ni amma. Yayi ni ma ina son sa kuma wallahi ina ƙaunar sa. Ina so in aure shi. Kaga. Wannan ba jinsin ka bace. Kamata ya kaje ka nemi jinsin ka. In ma auren zaka yi sai ka aura. Wannan ba Fulatana ce kai kuma dan Cana ne. Kamata ya kaje ka samu Cana irin ka. Ka gane nuna rana kamar ka sai kaje ka aura. But we are all one. A soyayya ba Chinese, ba baki, ba bature, ba mai talaka, ba mai kudi. Ni fa yaya ni ko ka banni da shi ni a haka nake san shi ni ko ka banni da shi. Ke? Baki da hankali ina magana kina magana? Ina ga miki in ya aure ki zuwa zai karkashe ki ke ba ji? Ni a haka nake san shi. Haka kake san shi? To, kaga yanzu abin da za a Yaya kai. don Allah Ki bar ba shi bana ya bar da ke. Ba shi wuce gida ba. yaya ni fa haka nake san shi ni haka nake san My brother, Na'am. wannan Eh, ba sa'a ka bace. Kamar yanda na gaya ma ka je ka samu Chinese ita ce daidai da kai. Wannan ba zan baka ita ba. a soyayya ba baki, ba bature, ba Chinese, ba Nigerian. We are all one. Gaskiya ne dan Chinese. Wata kan kaji Hausa hanni zaka gaya wa a soyayya ba wai ba fari ba baki go ba talaka ba mai kuɗi. To bari in fito ma a mutum ba zan aura ma kanwata ba. I love your sister very well. Ina so na aure ta. Ita kadai ce yar auta a wurin mamanmu. Ba zai yi mu je mu aura ma ita ya kashe ta ba. Saboda haka ba zan baka ita ba. Why? Okay? Duk magana da na faɗa ma sai ka fito mun ta wani bangaren kenan ko? Ba kofar gidan nan. Ka saka ba kofar gidan nan ko? Ni da kanwata an ce ka ba kofar gidan nan ka ce ba za ka bari ba? Yawwa. Kun san me yasa na tara kwanan? Wata matsala ce babba nake son mu magance ta a yau din nan. Akwai wani Bachanis yana zuwa gurin kanwata. Na hana shi zuwa yaƙi. To shine nazo mu tare mu je mu mai dukan da zai kasa tashi. Duka ko. Eh mana. Me tsakaninsu da ita? Cewa yana son ta. To ita tana son shi? Tana son shi mana munafuka tun da yana zuwa kofar gidanmu. A to tsaya. To in haka ne ba haka za a yi ba. Ai duk magana duka ba ta taso ba. Yanzu misali ka je garin dukansa ka illata shi. Ni da illata mun kanwa fa. Ai tun da ka da kashan kanwa fa. Ka san dole sai na gaya ma gaskiya. Yanzu abin da ya kamata shine tunda abin da babba ya hango yaro
ba zai taba iya hangowa ba. Saboda haka ka ji shikenan ma ka je ka samu malam liman na layinku, malam Mustapha, kai mai bayanin dukkan abin da yake faruwa. Na tabbatar ba zai baka shawarar da za a zo ana da na sani ba, amma ba magana wani duka. Shi kenan ba matsala, amma na je in shawara ta kama da dukan fa dukan zamu je ai. To ko ma dai menene, amma ka fara zuwa ka nemi shawarar sa tukun, kai mai bayani. Shi kenan man sani ha gani amma ka binciki malamai dai a harkar shine. To dan kawai ba na kin magana ku ne, shi fa yasa zan dau wannan magana, amma da so ne mu je mu dukan karan mahaukaciya. Gurguje mara baki. Kar dai ai wannan. Za ka yi ganganci. To kaji abin da ke tafi da ni malam. Okay. Amma wannan aure bai haramta ba, kuma ba zai zama haram ba in dai an bi wasu ƙa'idoji guda 4. Na ɗaya, ya kasance shi musulmi ne. Na biyu, a tuntuɓi hukumar jakadanci ta can ƙasar tasu cewa ba ta haramtaccen hanya ya shigo ƙasar nan ba. Na uku, sannan a tuntuɓa menene sana'ar shi, wace irin sana'a yake yi daga can. Na 4, sannan a tuntuɓi iyayensa da 'yan uwansa na can, sun san da wannan aure kuma sun amince da shi. In dai aka bi wannan, to aure ya yi. Shikenan, na gode malam. Yawwa, na gode sosai. Insha Allah abin da ka faɗa zan je bincika akan shi. Aje a bincika dai. Na gode sosai, Allah ya saka alheri. Yawwa. An jima malam. Na gode. Yawwa. Kamalu. Na'am? Kamalu. Dama yana so ya ganki. To shikenan. Me faru? Kamalu. Kin kase shi? Wa. Dan sai na mana. Au. Ina manta. Okay, dan can da ke zuwa gurin anwata? Mana. Na ban kashe shi ba. Ba ki kase shi ba? Ban kashe shi ba. Me faru? Kamalu. Kin ga in baki da kayan kase mutum ne. Akwai asana, akwai fetur, akwai taya. A rata ya siya mutu gaba daya. Da zuwa kase Fulani muna kullu. Me yasa kai dai abin bala'i ka sani? Duk abin da ya danganci bala'i ka sani. Da mun faɗan wannan matsala aka samu tsakanin ni da shi, ban san asalinsa ba, ban san waye shi ba. Na je na tambayi malami, ya ce min auren dan cana ba wani laifi bane ba, kuma na je na tambayi yan uwansa danginsa, kai in kayyade ma yanzu na san waye shi, amma ba shi Fulani. An ba ta Fulani? An ba shi Fulani, zan kama aibi. Me? Kase zifa. Kamar ya zai kashe ta, ta zai kashe ta. An kase na sai karan jiya shine za ka ba. Sai karan jiya daban, an samu misunderstanding ne, wannan kuma daban. Saboda haka wannan mun samu zama da iyayenta da yan uwansa gaba daya. Na san waye shi, dan ba za mu dauki wanda ba mu sani ba mun ba sa. Saboda haka na ba shi Fulani ma. Sai dai zan kama aibi. Kin ba shi Fulani? An ba shi Fulani, aure kawai ya rage. Na ba shi Fulani, aure da ya rage, zan kama aibi inda ya ce ka mu je mu sha biki. Ba za ki kase shi ba. Bibi ma ba a Najeriya za a ba, a China za a yi. Bari in karasa gida. Kamalu. Na'am. Kokolwanki ya shiga nan ne. Me ya faru? Shikenan, Allah ba da sa. Amin ya Allah, barin je gida. Akwai magana ne? Rayuwa kenan. Saboda ba mu da kudi yasa aka ki karban shawara namu. Kamalu baka kisin Fulani. Mu da mu ne an taba namu. Za ki ga yadda ana gasmi. Gasmi zami da sansai nan Allah. Ko wanga ba zai sa batun da jani ba za a sa wanga ba zai murmushi. Amma na baki shawara kina yayi. An sai fadan malam ya fi fadan dan iska. Ba matsala, Allah ya kiyaye hanya.